Wace ce Fati Washa? Fatima Abdullahi, sananniyar jaruma wacce aka fi sani da Fati Washa, na ɗaya daga cikin jarumai waɗanda suka daɗe suna taka rawa a masana'antar Kannywood. Jarumar ta shahara a nahiyar Afirka, musamman Afirka ta Yamma, ta kuma yi fina-finai da dama waɗanda suka shahara a nahiyar. An haife ta a ranar 21 ga watan Fabrairu a shekarar 1993 a jihar Bauchi, wadda kawo yanzu jarumar tana da shekaru 28. Jaruma Fatima Abdullahi, wacce aka fi sani da Fati Washa a wasannin kwaikwayo na Hausa da ke masana'antar Kannywood, ta fara ra'ayin shiri ne tun tana 'yar ƙarama a lokacin da take karanta littattafai. Wadda jarumar ta sha gwagwarmaya matuƙa kamin ta kawo inda take a yanzu, domin ta fara ne a matsayin mai yi wa hidima wa jarumai. Jaruma Fati Washa ta fara shiri tun ba a matsayin jarumar da ke jin ragamar shiri ba, amma ta fito a manya-manyan shiri na waɗancan lokacin irin su Sai Wata Rana, Basaja da sauransu, tare da manyan jarumai irin su Adam A. Zango, Ali Nuhu, Lawan Ahmad da kuma Nafisat Abdullahi. Jarumar ta kuma fitowa a fina-finai irin su Salma Bankwana, Mai Kyau, Matan Gida da sauransu. Samun ɗaukakarta. Duk da cewa ta jima tana shirya fim a masana'antar Kannywood, kuma ta fito cikin manyan fina-finai tare da manyan jarumai, amma jarumar ta samu ɗaukaka ne tun lokacin da ta fara jan ragamar manyan fina-finai kamar su Hindu, Saudat, Afra, Balkisu, Abdallah da sauransu. Jarumar ta taka rawa don ganin ta cimma cikar burinta, wadda hakan ya taimaka wajen haskakawar taurarinta, kuma ya sa ta ƙara sanuwa cikin masana'antar da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. Jarumar ta sha samun yabo da kuma karramawa da dama, wadda kawo yanzu ana lissafa ta cikin manya-manyan jarumai a masana'antar Kannywood. A shekarar 2019, ta samu karramawar gwarzuwar jaruma a taron karrama 'yan fim da aka gudanar ranar Asabar a birnin London. A bikin wadda ake kira da Afro Hollywood Award, wadda ya shafi karrama jaruman fina-finan harsunan Najeriya guda 3, Hausa, Yoruba da Igbo, da kuma Ingilishi na sassan Afirka. Fati Washa ta lashe kyautar ne saboda rawar da ta taka a fim mai suna Sadauki. Fina-finanta a masana'antar Kannywood sun haɗa da 'Ya Daga Allah a shekarar 2014, 'Yar Tasha a shekarar 2015, Ana Wata Ga Wata a shekarar 2015, Baya da Ƙura a shekarar 2015, Farida Baƙi a shekarar 2013, Farida, Gaba da Gabanta a shekarar 2013, Hindu a shekarar 2014, Hisabi a shekarar 2017, Jaraba a shekarar 2013, Ƙarfen Nasara a shekarar 2015, Makahon Gida a shekarar 2013 da sauransu. Jaruma Fati Washa, kamar dai sauran jaruman, tana da tarin masoya da kuma tarin mabiya a shafukanta na Instagram, Twitter, Facebook da sauransu. Sai dai kawo yanzu jarumar ba ta da aure, amma a cewar jarumar a shirye take ta yi aure daga yanzu zuwa kowane lokaci.
Domin ƙarin bayani ko wata tambaya dangane da tarihin mawaƙa, jarumai ko masu bada umarni ko kuma duk wani tauraro a Afirka da ma wajen Afirka, za ku iya ziyartar website namu a www.northernwiki.com.ng ko kuma ku yi sacin namu a YouTube NW Hausa TV. Za kuma ku iya ziyartar shafinmu na Instagram a NW Hausa TV ko ku yi liking Facebook page namu a Northern Wiki. Kada ku manta, domin ƙara mana ƙwarin gwiwa, ku yi subscribing, sa'annan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi liking bidiyon mu, ku yi sharing ga abokan arziki, sannan ku ajiye mana comment.